gwamnatin Borno ta bakin kwamishinan ilimi mai zurfi na jihar Alhaji Babagana Mustapha Malumbe ta ce ta kashe naira miliyan 400 don ba da tallafin karatu ga makarantu a jihar. Daga Maiduguri ga rahoton wakilinmu Haruna Dauda biyu. Gwamnatin jihar Borno ta ce za ta kashe fiye da miliyan 400 wajen biyan kudaden karo karatu da dukkanin makarantu da ke jihar Borno, wanda kuma zai shafi mutane fiye da 15,000 a cewar kwamishinan ilimi mai zurfi na jihar Borno Alhaji Babagana Mustapha Malumbe. Gwamnatin jihar ce ta ɗauki wannan matakin da bunkasa harkokin ilimi a jihar Borno sakamakon ta'addacin 'yan Boko Haram da ke daidaita harkokin ilimi a jihar Borno da kuma matsalar da cutar COVID-19 ta haifar. Kwamishinan ma'aikatan ilimi na jihar Borno Dr. Babagana Malumbe ya kara da cewa yara na tsammanin sun kai 15,300 da wani abu ne, kuma kuɗin da ya bada a bayar ya bada miliyan 476 da 640 da 640. Na wani shekara ke na wannan na shekara 2020 da 2021. Kamar shekarun baya da suka wuce kamar nawa namisa wannan gwamnan jihar Borno ya sake. Shekaran bara da ya shige ya bada miliyan 624 ma yara 23,770 da wani abu. Kai maganar cewa wannan scholarship ma ɗalibai suke karatu ne a nan cikin gida kamar wanda suke waje fa. Muna tattarawa mu tabbatar cewa a wannan shekara ma an bada scholarship. Malam Bala Isa shine babban sakatare hukumar bada kudade na karo ilimi da ake kira scholarship board. Ga kuma abin da ke cewa in ka duba jihar Borno kamar akwai matsaloli na abin da ya shafi inganta karatu boko da sauransu, kamar wannan ana so a daɗa karfafa gwiwan ɗalibai ne da su yi karatu boko da sauransu. Hakika haka ne, saboda shi mai girma gwamna a cikin abubuwan da ya sa a gaba na ci gaban jihar Borno, ilimi yana ɗaya daga cikin abin da ya ba wa muhimmanci. Sannan kuma samar da ilimi mai inganci baya yiwuwa sai da tallafi. So ɗalibai misali ma ɗalibai na jihar Borno, saboda irin halaye da muka shiga na rashin tsaro da wasu abubuwa da yawa, akwai kunci na rayuwa da tsanani na ɗalibai na wajen karatu da abubuwa da yawa. To wannan kuɗi da ake bayarwa dai zai dan magance wasu matsaloli na ɗaliban. To komi waɗannan ɗalibai da suka amfana da wannan kuɗaɗe ke cewa? Ok, sunana Sugun Abba. Yau farin ciki, ranar farin ciki ne sosai, saboda yanzu haka mu ɗaliban jami'an Maiduguri mun fara jarabawa, kuma a yanzu halin da ake ciki jami'an Maiduguri har yanzu bata rufe a registration portal nata ba, saboda ɗalibanmu duka suna cikin wani kunci da ba su samu sun biya kuɗin su na makarantu ba. Sunana Aisa Mai Gode Kundun Gamdo. Alhamdulillah mun gode. An yi daga baya ma an biya mana, hakan ya biya gaba daya, yau ma kuma ya sake biya. Wasu ɗalibai kenan ke bayyana yadda suke jin daɗin su game da wannan kuɗaɗe da aka ba su na ƙwarar gulbin ilimi da ake kira scholarship. Haruna Dauda biyu, muryar Amurka daga Maiduguri a Najeriya. Muryar Amurka ake sauraro a shirin hantsi daga Abuja. Rundunar 'yan sanda a jamhuriyar Nijar ta zagaya makarantu inda ta wayar da kan ɗalibai illar zukar tabar shisha da kuma amfani da yanar gizo wajen yada bayanai na cin zarafi ko kawo ta da fitina. Daga Yamai ga rahoton wakilinmu Sulaiman Mini Barma. Ɗakin taro na makarantar sakandaren da ake kira College Maryama da ke birnin Yamai kenan lokacin da ayarin jami'an hukumar 'yan sanda ke yi wa ɗalibai huɗuba dangane da illolin shan shisha, samfurin tabar da a yau ke jefa matasa cikin halin ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Komisar Principal Zuwaira Hausa Ize ita ce shugabar sashen kula da kare hakkin mata da yara ƙanana a hukumar 'yan sanda ta ƙasa. Unguwa jiya sai ku gani yara ga sunan bakin ko hazamne suna nan ga shan shayi, kuma ga shisha nan ku suna nan ga sha, kuma kowa bai ke komi. Shan shishan nan abu ne yana huda ka cin hankalinka, yana baka duka malati wanda ya kama. Shi yasa muka ce to kahin muna ta shiga unguwa da unguwa muna dauko su, muna musu procedure mu kai su gaban iko, mu tai tukuna mu gansu, mu gamu da su, mu musu bayani da abin da suke yi babu kyau. Amfani da kafafen sada zumunta ta gurɓatacciyar hanya wani abu ne da aka gano cewa yana ƙoƙarin samun gindin zama a tsakanin matasa a yau, inda wasu ke gwada wa abokan mu'amalar su tsiraici. Saboda haka hukumar 'yan sanda ta ware lokaci na musamman don jan hankula. Ba mu yarda ba yara su zo suna abubuwa wanda bai kamata ba cikin hanya ko bisa rezo sosai suna aika suna bata sunan Nijar, muka ce wannan ba mu yarda da shi ba. Kenan su saida, dan in ba su saida ba za mu dauko mataki a gaba
mun yi tour duka muna nan ga musu sensibilisation su bari. Da alama jawaban ayarin jami'an hukumar ta 'yan sanda sun yi tasiri a kawunan ɗaliban da suka halarci wannan gangami. Adamu Ibrahim Kabirot, sensibilisation suka yi da yayi tunda duk su kwatanta mu abin da ya kamata a yi da abin da bai kamata ba. Ya kamata a ce mun canza halin mu, shan shisha da wani drug can daban bai kamata ba mu sha su. Yana bata muna jiki kuma da kwakwalwar mu gaba ɗaya. Kuma an muna magana harkokin rezo sosiyo na harkar video da bai kamata ba kuma mu rika yada tunda nan zuwa gaban shi zai sa a raina mu. Makonni uku za a shafe ayarin hukumar 'yan sandan na zagaye a birnin Yamai domin waye kan ɗaliban sakandare da sauran takwarorinsu matasa. Wata malama a makarantar College Maryama Madam Salum Fatima Zara ta yaba da wannan yunkuri. Abu ne wanda mu ma na a College Maryama kullum muna jawo hankalinsu bisa irin wa'an abubuwa. Don yau mun ƙara jin daɗi da aka ce 'yan sanda sun zo su ƙara gaya musu su shi su san abubuwan da za a musu in sun ci gaba da yin abubuwan da suke. A makonnin da suka gabata ne majalisar ministocin Nijar ta kuduri aniyar taka birki ga abin da ta kira aika-aika mai barazanar gurɓata tarbiyyar matasa bayan bayyanar wata bidiyon batsar da wasu ɗalibai suka naɗa lokacin da suke lalata a tsakaninsu aka kuma yada a kafafen sada zumunta. Mafarin kaddamar da wannan gangami na hukumar 'yan sanda don an karar da matasa abin da ka iya biyo bayan shiga muguwar hanya. Sule Mummuni Barma, muryar Amurka daga Yamai a jamhuriyar Nijar. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya samu nasarar shawo kan shugaban Faransa Emmanuel Macron wajen taimakawa Najeriya a lamuran tsaro. Shugaba Buhari ya samu nasarar ce a ziyarar da ya kai birnin Paris. Mai taimakawa shugaban Najeriya ta fuskar labaru Garba Shehu a zantawarsa da Umar Faruk Musa. Akwai muhimmai abubuwa guda hudu da suka kai shugaban Muhammadu Buhari ziyara. Akwai taro na kawo zaman lafiya a duniya wanda ake cewa Paris Forum da ake shekara. Akwai ziyara ta musamman wadda gayyata ce ta shugaban Faransa Macron. Banda wannan akwai babban taro da aka shirya tsakanin 'yan kasuwa da masu zuba jari na Faransa da Najeriya. Gwamnatin Najeriya ta shirya wannan taro. Sannan akwai kuma kansa taron Majalisar Ɗinkin Duniya bangare ko hukumar yara da al'adu wato UNESCO ta Majalisar Ɗinkin Duniya wanda ake taro na shekara-shekara wanda shi mashi gaban Muhammadu Buhari ya zo ya halatta ya jawabi a wurin. Sai dai ina so ce abubuwa na suka kawo shi kuma alhamdulillah duka gaba ɗayan su an samu nasara abubuwan da aka yi a nan. To a cikin wannan nasarorin akwai wani abu da sanarwar ƙarshen taro ko bayanan ƙarshen taro ya nuna akan samar da tsaro din? Tabbas kuwa ai wannan tattaunawa ta musamman tsakanin Macron da shi da Muhammadu Buhari ba wanda ba su tattauna ba da suka shafi dangantaka ta hudu tsakanin akwai maganar tsaro tunda karka manta cewa kasashen Faransa nan da suka kewaye gabas da arewa da yamma banda haka yaƙin nan da ake na ta'addanci su ma Faransa da su ake yi kai banda haka akwai magana na shi kansa samar da allura ta corona ko rigakafin corona wanda ya yi karanci a nan kasashenmu wanda kuma shi kansa wannan abu ya shafi tsaro a yadda ake da mura harkar cikin na to amma takamaimai wani taimako ne kai tsaye ita Faransa za ta yi wa Najeriya game da wannan matsala ta tsaro? Haɗin kai, samar da kayan aiki, makamai wanda yake shi kansa sayar maka ma ai alfarma ce. sannan da ba da jawabai na sirri intelligence to suna ciki. Malam Garba Shehu kenan kakaki a fadar gwamnatin tarayyar Najeriya a tattaunawa da ne da shi a Abuja. A waje daya Alhaji Suleiman Danzaki wani mai sharhi ne kan al'amuran a Najeriya ya mun karin haske dangane da muhimmanci ko kuma Faransa za ta iya taimakawa Najeriya domin shawo kan matsalar tsaro da ke haddabar kasar inda yake cewa. To Faransa ta dade tana irin wannan zai iya yiwuwa yanzu sun ga abin da za su samu ne yasa za su sauko don wanda ya ƙi ka da fari kowa ya ce yana son ka wani abu ya gano ko wahala ko kuma yana ganin za ka ba shi daɗi ko alheri ya sa ya bi ka muna fata don wannan zato muke tunda bamu san abin da suka tattauna ba shugaban ƙasa da shugaban ƙasa abin da shi mai bayan shawara ya faɗa ne suka kunsa zato ne duk muke muna fata abin ya canza kuma Najeriya ta je da wani abu mai kyawu wanda yake ita zai tabbatar da cewa ita Faransa ta amince da cewa a yi abotan ko da ba da cewa musamman dai a rage waɗannan kashe-kashe jama'a su samu zaman lafiya musamman a maganar mai na wajen